Zumunci wani abu ne wanda yake da muhimmanci sosai a cikin rayuwarmu, wanda yanzu kuma shaidan ya ci galaba a kanmu yana faman sai ya raba mu da shi. Duk da zumuncin da na yanzu, na da ya fi wahala, na yanzu kuwa ya fi sauki. Amma yanzu shine kuma muke tauye wannan hakkin wannan zumunci. Sakamakon shaidan ya riga ci galaba sosai a kanmu. Zumunci duk wanda ya riko da shi yana kawo albarka a cikin rayuwa. Rayuwa kuma in ta yi albarka, dukkanin abin da ka taɓa ka rike zai yi albarka, za ta ganin ci gaba ne. Zumunci duk wanda ya riko da shi yana ƙara soyayya, domin duk wanda kake zuwa wajensa yana jin ka har cikin ransa, domin kana daga cikin mutanen da yake kyautata zato suka fi damuwa da shi. Kuma zumunci yana daga cikin abin da yake sa mutum ya yi farin jini. Za ka je gari ne saboda mutum ɗaya, amma ta saboda sanadiyansa in dai za ka ci gaba da zuwa sai ka ga dewa sun san ka. Sanadiyan mutum da sai ka samu mutane 10 sun san ka. Zumunci yana ƙara tsawon rai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zumunci yana ƙara tsawon rai. Ma'ana abin da ake nufi anan, idan Allah ya sa za ka yi shekara 50, sai Allah baka daman aiki na shekara kusan 100 ko fiye da 100, to kaga ya ƙara maka tsawon rai. Rai din ba wai a'a an ƙara maka daga ƙayyadin a lokacin da aka ƙayyade maka za ka rasu ba, amma albarka za ta kasance take da shi. Za ka yi shekara 20 sai ka aiki na alkhairi na fiye da wanda ya shekara 70 a duniya. Zumunci idan kai riko da shi yana kawo dukiya mai albarka, in ji manzon Allah. Dukiya wacce ba ta yankewa. Duk da matsalar mu yanzu mu dafe dala, ina ya me matsalar mu, duk fafutukan da muke mu ga mun dafe dala ne. Duk wanda za ka yi wa zumunci, especially in talaka zai mai kuɗi zumunci, a take mai kuɗi zai fara tunani, wani fa yana damuwa da ni, yana buƙatar wani abu ne daga gare ni, domin ina da kuɗi ne shi yasa. Kana ganin su ba kowa bane, kuma su ba kuma bane, ba za ka tashi ka je ka ziyarce su ba. Shine in ka tafi daga shekaru 5, 8, 10, za ka samu wasu suna rayuwa ne a Turai, kasashen Larabawa. In sun tafi kamar shuka dusa, shekara 7, 8, wani za ka samu yana da uwa amma ya shiga birni neman kuɗi ne, iyayensa suna nan, yan uwan iyayensa suna nan, amma idan ya tafi ya manta da su, sai dai a waya. Wayan ɗin ma ba kowa da kowa ba, sai dan sai ya mantar da mu ziyartar yan uwa. Zumunci yana da kyau, mu yi kokarin mu rike zumunci. Matsalan duk da rayuwa ta yi tsada, kuɗin mota ya tsada, idan kai da kake birni kana da yan uwan mahaifinka, yan uwar mahaifiya, ku da kuke ƙauye, yan uwanku da suke birni, ku yi kokari ku dinga ziyartar su. Da yardan ubangiji hanya ce na nasara, kuma yana daga cikin hanyoyin da shi ne yake samun nasara kan bayi, ya sa a yanke wannan zumunci. Zuwa kuma daban, zumunci a waya daban. Idan baka samu daman zuwa ba, ka yi kokari ka dinga sada zumunci ta waya. Da yardan ubangiji za a ci nasara. Ka zauna wani solo ka dan sakatin ka 200, 300, 400 ka bi layin contact ɗinka. Su waye ka kwana biyu ba ku jitu ba, baka ji labarin su ba, ba su ji labarin ka ba. Insha Allah ka kira su, wasu ka tura musu sako, da yardan ubangiji zumunci ba za ta yanke ba. Kuma ta wannan hanyar ne za mu bi har mu ba wa shaidan kunya. Domin shaidan, kamar yadda muka sani, Allah ke cewa maƙiyinmu ne mabayyani, mu riƙe shi a matsayin maƙiyi. Kuma zumunci yana daga cikin abin da za ka yi domin ka tanadar wa kanka don gobenka. Allah na cewa kowa ya dubi abin da ya tanadar wa kansa don gobensa. Daga naku Ambassador Umar Mahmud Muhammad. Kar ku manta da yin following, da liking, da kuma subscribe a YouTube channel mai suna Falasfa TV. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba.